Assalamu alaikum ‘yan uwa masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da sake kasantuwa a cikin wannan shirin mai albarka, wato shirin yaya take ne daga bakin mai ita. Sai dai taken shirin mu yau ya canza, bara ku ji maudu'in daga bakin mai ita. An ce wai kai almajirinsa ne, kai da fadar bege kun almajiransa ne, saboda kan da muka sani kenan kaman kan da fadar bege yake faɗi. Wannan ba gaskiya bane. Wannan ba gaskiya bane a karam kallahu. Wannan ba gaskiya bane. Ni ba taba karanta alif a gaban sa ba. Akwai bambanci, yanzu magana kake yi a cikin magana ka zaka ja aya ko hadisi. Ban zauna gaban ka ne karatu ba, na zama almajiran ka tunda nake ba ta buɗe littafi a gaban sa na karanta ba. In fact a karam kallahu bai taɓa mallaka abin da zai iya koya min ba, alfahari nake ba. Masu kallon mu kun ji bayanai daga bakin Malam Muhammad Hafiz Abdallah akan cewa shi ba ɗalibin sharu bane. So kuma sai nake ji a cikin littafin Hamziya a daidai baitin da ake tsarkake iyayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, naje an yi tambaya akan hadisin inna abi wa abaka finnari. So amma bara mu je a cikin wannan karatun da aka yi, wane ne yi wannan tambayar. Na'am. Akwai tambaya kamar ya zabi haƙi da hadithin Muhammad bin Salamata da yake cewa wani mutum ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tambayar sa aina abi ya Rasulullah. Manzo Allah ya kauda kai ya kuma tambaya Annabi aina abi, a karo na manzo Allah ya ce abu kafin ya koma gefe ya kuka, sai manzo Allah ya kira shi sai yake cewa abi wa abu kafin na'am. Allah suna da hakin cewa tabbas kuma suna tabbatu a garuruwa iyayen manzo Allah ya mutane. Ai abin yayi kama da ko rashin karatu ko kuma rashin sanin yaya ilimin hadisi. Da yake babu isasshen lokaci, bara mu tsallaka zuwa ƙarshe mu ji amsar da Sidi ya bayar. A cikin naji ya kamo sunan wani, amma sunan waye ya kamo, bara mu. A sharhin kawai zai ishe ka. Zai gaya maka wannan hadisin faqad khalafahu Mu'ammar ya saba masa bi riwayatin ladhi wujida min Sa'ad bin Abi Waqqas wa Abdullah bin Umar. Ya saba masa da ruwayan nan da aka karɓo ta daga Sa'ad dan Abi Waqqas da kuma ruwaya ta Abdullah bin Umar. Wannan da aka karɓo wannan fikar ta sa wancan hadisin ya koma jefaffe. Dan dama a adala ta bawi an ce maka shine kar ya zama ya saba fika. Ko ba faɗa ba, a adalar rawi, a dabadi na rawi ana ce masa kar ki zama a dabdinsa yana sabawa da fika, dukkan dabdinsa za a jefar da shi. To anan yanda mushi Mu'ammar ya saba masa, shi ya saba da fika Hammad bin Salama. Sannan ana tunanin ya shigar da wani abu ne a cikin hadisi. Lalle inna abaka finnari da ita, amma inna abi wa abaka finnari ga baki ɗinta babu. Ina fatan Malafis an fahimce ni. Masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan audio kenan kuka jiya. So kuma sai na ji Malam Muhammad Hafiz Abdallah ya ce bai taɓa buɗe littafi a gaban Sidi ya karatu ba. Bara mu gangara ga bidiyo zahiri mu ga abin da idon mu ya ganar mana. Ka ba kai kar ka bari sai ka ce ya isar maka. Wa akalan a hankali kake tunawa akwai irin wannan, in ka ce da ba irin ka cire shi man a sallah, da sallah za ta karbu. Shi ne mai wala sofa, shi ne menene, shi ne ikama ba ta cika sai da shi, dan shahada ba ta zuwa sai da manzana. Kallon mu kun gani wa idon ku a zahiri a cikin bidiyo abin da kuka gani. Amsa ta rage a gare ku akan fassarar littafin Ishiriniya ta Hamisu kenan, a wanda aka gudanar a makarantar Maulaya Sheikh Sharif Sani Jambulo 17 ga watan 8 2016 part 1 kashi na 1 da aka fara kenan. Amsar ta rage a gare ku akan wannan abin nan da yake wakana na tukka da warwara akan menene gaskiyar lamari. Kun kasance da jama'atu ahbabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sarki yaki kwamiti tare da ni Yusuf Auta almajirin ma'aiki na Sidi Sharif Sani Jambulo, haɗi da babban edita namu Al'amun na Batula Khalifa almajirin ma'aiki. Masu kallon mu ku kasance da wannan kasidar ta Malam Muhammad Hafiz Abdallah, ci gaban farkon mafaɗi ta Malam Umar Abdul Aziz Baba fadar bege, Allah ya gafarta masa, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
kasadi Ahmadu zartaccen lamari sha sitirar kudura uban halitta annabi ne maulana ina na taho na tike in ban hada da sharifi ba jinin manzan Allah na jambulo ban saba ba shi ke babu mu sha ba wanda ba zai samu ba karamar tafiya ilahu yayi ta shiga hasken ma'aikina farkon kasadi ɗanwa mai saurare karka damu da sirrina rike naka na barnawa faruwanka da aikina siduma yayi min izini na wadata da abbana shi ya ce min hauka tafi yanzu ne aka fara yi wa su fasuna farkon kasadi fada bana mantawa sanda na yi mafarkin nan na cikin farkon mafaɗi ta biyun da na zoran nan baba sidi ya ce tabbas a ɗayan biyu ne wannan hafiz ko fada ɗayansu zai tafi ba shakka masoyana rungume ka rasuliyai bayan ka haske na feshi yana wani walwalwal jikinka ban iya gane shi kan kowa a ƙasa don tsananin tasirin shi ka zube guyoyinka ka durkusa a gaban Mahamudu Maulana farkon kasadi ina iya hangowa a sanda yayi ma wata kyauta gata a hannunka tana ta haske fuskata kamar kwallon tarki wallahi kaka sarke ta da ta yaka ka karbe ta a take sai na jira farka daga barci na farkon kasadi tun daga ranan nan aka kara alakar mu ni da kai muka koma gam babu mai iya gane mu in ba ni ba kai in babu mu ba aikin mu jagoran ɗaya ne taron sufuma ba bashar murabbina farkon kasadi